finesse. La ila, la ila, la ila, la ila. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanin daidai lokacin da muka sa sabon bidiyo, kuma subscribe kyauta ne, ba za su yi cajin ɗinka ko sisi ba. Un mensaje le cayó. गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। Huh? Oh no! गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। Oh no! Wow! Hola. Un mensaje le cayó. Huh? Thank you very much.